Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Sunana Usman Fasaha. A yau na zo muku da wani application wanda yake da matukar amfani wanda zai taimaka wa rayuwarku ta yau da kullum. Wannan application yana da matukar amfani domin ni kaina yana taimaka min a yau da kullum. Kafin in shiga kai tsaye nuna muku wani application yau na zo muku da shi, ina roƙon idan kai sabon zuwa ne ka daure ka danna min subscribe, idan kuma sannan kai liking din bidiyon kai share. Nagode, mu je cikin bidiyon nan. Application din yau da zan nuna muku gashi nan ba ni application bane, sunansa Blinkist. Gashi nan sunansa Blinkist. Wannan application din zaka iya downloading din sa a wayarka ta Android ko iPhone, kuma wace waya ce da kai zaka iya amfani da shi, kuma yana da matukar sauki. Shi wannan Blinkist app me amfanin sa? Amfanin sa kai tsaye idan ka shiga cikin sa shine duk wani nau'in littafi da ka sani a duniya mai matukar amfani, ko na misali littafin nan mai biya kunshi karatu na physics, chemistry, wane ne, ko na computer ne, na motivation, entrepreneur, ma'ana na kasuwanci ne, na ilimin kimiyya da fasaha ne, duk nau'ikan littattafan da ka sani akwai su a cikin wannan application. Wannan application abinda yake ma shine littattafai, misali kai ne zaka je kasuwa zaka kashe kuɗi da yawan gaske wajen siyo littafi wanda yake littafin nan na farko kana buƙatar lokaci mai tsayi. Littafin da yake mai shafi 1000 kaga zaka daɗe kana karanta kafin ka gama karanta shi. So kamar haka ne littafin da yake ya kai shafi 1000 ko ɗaruruwa, so wannan application ɗin an yi ƙoƙari an mai da duka wani muhimman bayanansa za a karanta ma littafin a minti 15. A minti 15 wannan application din za su karanta ma kowane irin littafi, komai tsayinsa, kuma duk muhimman bayanan da kake so suna karanta a ciki. So wannan application kamar yadda kuke gani kulli yaumin suna ba wa mutum damar free book guda ɗaya, ma'ana damar su karanta ma littafi guda ɗaya wanda za ka iya karantawa kai amfani da shi ko ka saurara. Ma'ana hanya biyu ne da su, za su iya karanta ma ko kuma ka karanta da kanka, kuma duka tsayin littafin za a takaita shi ba zai wuce minti 5 zuwa 15 ba. So wannan shine application din da nake so in nuna muku. Gaskiya suna dora littattafai masu matukar amfani kuma akwai su a ciki, wanda in dai kana so ka sami ilimi na kowane fanni na duniya zaka samu a cikin wannan application. Kuma wannan application masu kamfanin ba su dau nauyin tallata musu shi ko waye ba, kawai dai application din yana da matukar amfani ne, kuma na tabbatar idan kuka shiga cikin sa kuka saurare shi ko kuka amfani da shi za ku ji daɗin sa sosai. So nagode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Naku Usman Fasaha. Kada ku manta da sharing din bidiyon din da liking. Nagode.